Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da waraka, sannunmu da sake saduwa cikin wannan YouTube channel din namu mai albarka mai suna Tech TV. Jama'a yau a wannan program din namu za mu koya muku ne yacca zaka gane in mutum ya kira ka da private number. Wato kon ainihin ka gane da number da ya kira ka, in har da zarar kai saving din number ma zaka iya ganin sunan shi da number. Take sai ka dauka ka kira shi. In kuma baka saving din number ba, to iya number ce za ta fito ma, sai ka dauka sai ka kira wanda ya kira ka da, to ni da man gashi nan kaga da na jaraba gashi nan gashi nan an kira da unknown number, number da ba a santa ba, ko ga private number duk da sauransu, ko ga restricted number, ko ga blocked number. To yanzu a wannan program din namu insha Allah za mu koya muku ne yacca da zarar mutum ya kira ka da private number zaka iya cirewa. To yanzu za mu shiga cikin aikin kamar haka. Sai ka zo sai ka danna star 50 58 hash sai ka danna. Okay, zai kawo ka nan wajeje kamar haka. Gashi na ce ma daily plan, weekly plan, monthly plan. Daily plan din suna daukan naira 5 ne a kullum, wato kon kullum za su daukan ma naira 5. Weekly plan naira 30 kullum, monthly plan naira 50 kullum. To yanzu mutun da gwadawa zami, bari mu dauki daily plan. Sai mu zo sai mu danna daily plan. Okay, already gashi nan ya nuno mana kamar haka. Sun ce za su daukan mana naira 5 idan muka yi ta wannan process din nasu. To gashi nan suka ce ma nan renew automatically, not renew automatically. Nan wato ko idan ka danna number ɗaya suna nufin kawai kullun ne za su rinka daukan ma naira 5. In kuma ka danna number 2 sai ka yi abun wato kon da kanka, kullun sai in ka shiga ka seta. In na wata kake so, in na sati kake so, daman gashi can a baya mun nuna muku. To yanzu zamu zo mu danna do not renew din, za mu danna number 2. Okay, yanzu gashi na ya ce mana thank you for your confirmation. Okay, za mu danna okay. Yanzu already mun riga mun yi register. Gashi na sun mana message, gashi na suna ce mana thank you for subscribing to who they call for please. Gashi nan dai sun faffada mana bayan mun tsamun yawan dogon jawabi ba, da bidiyon nan ba ma sanya wani tsayi sosai. To za mu fito yanzu, bari in dauki keypad ɗita. Already sai in gwada kira sai ku gani da private number. Okay, kun ganta private number. To amma kun gani da wanda ya kira ni nan star y, wato kullum ga wanda ne sai mun dinga gashi nan star y da kanan 081 suna faɗa mun kun gani a sama private number. To amma idan ka zo nan gashi nan star y, wato kun ainihin shi ya kira ni. Gashi nan za ku gani ga lambar shi nan. Already haka za su rinka muku, wato kun ni yanzu ma in na shiga zan ga sun tura mun message. To idan ka shiga message ɗinka yanzu kamar haka, kun ga abin da suka ce mun who they call, sawai ne ya kira ni. Gashi nan already sai ka danne number kamar haka, sai ka danna kawai, sai ka danna call, sai kai ma ka kira shi. Gashi nan da sun wannan kisan da kira shi. Abin da ba shi matukar mamaki, in har ya kira ka da private number ka biyo shi ka kira shi ka ce a wani yana ka kira ni. To wannan ita ce hanyar da za mu bi mu gane wannan. To kuma idan kana son ka dakatar da abun, za ka zo ne sai ka danna, sai ka zo nan gashi nan inda na fita, sai ka zo wajen message, sai ka sa 5058 sai ka tura musu message kamar haka stop SC1. gashi nan suka nuna, idan ka danna ka za ka on subscribe. Ɗazu ne da na subscribe, yanzu ne on subscribe. To yanzu wannan hanya ita ce mafi sauki wacce zaka wannan process din ka iya gano wanda ya kiran ka da private number. Mun gode sai mun haɗa bidiyo na gaba.